mu da fatan muna lafiya. A yau dai an waiwayi Rarara, wannan babban mawaƙin na arewacin Najeriya ko kuma mawaƙin APC. To za ka saurari wannan labari ne a wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan ina tunatar da kai idan baka danna subscribe ba, ka lallaba ka danna mana subscribe domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwar tura maka videos irin wannan, ko kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu ka samu labarinmu. Ina labarin waƙar 1000 ta masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Shin Rarara ya ci banza kenan shi ma? Domin me Rarara ya taɓa cewar a haɗa masa kuɗi duk masoyin Buhari ya bashi naira 1000. Domin me zai haɗa masa waƙa wacce ta danganci ƙaunar Buhari da kuma son Buhari. Rarara dai wasu suna cewa shi ma ya ci banza ya karɓi kuɗi, wannan waƙa kuma har yanzu ana jiranta. Masu sauraro kuna ganin cewar Rarara ya ci banza kenan? Ko kuma bai ci banza ba dole zai amo kuɗin ko ba a nan ba? Me ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku. Mun gode.